waye fi ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wayannan kungiyoyin addini da dana lissafa waye kake gani a cikin su idan ya ji annabi Muhammadu tsigar jikinsa yana motsawa kuma yana ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai amsa komai waye kake ganin cewa yana ganin girman sahabban manzon Allah a cikin wayannan addinan nan gaba daya waye kake gani yana ganin girman iyayen annabi Muhammadu a cikin wayannan kungiyoyin addini da zan lissafa a cikin su guda uku zuwa hudu na farko akwai dan dariqa shin dan dariqa yana ganin girman iyayen manzon Allah yana ganin girman manzon Allah yana ganin girman sabon manzon Allah idan amsan ka dan dariqa ne ka samu e na biyu dan izala shin kana ga dan izala na ganin girman manzon Allah yana ganin darajar iyayen annabi Muhammadu yana ganin darajar sahabban manzon Allah idan amsan ka dan izala ne ka samu b na uku dan shi'a shin kana ganin dan shi'a yana ganin darajar manzon Allah yana ganin kimar iyalan manzon Allah yana ganin kimar sahabban manzon Allah yana ganin kimar iyayen manzon Allah idan amsan ka c ne idan amsan ka dan shi'a ne ka samu si na hudu dan ba ruwan mu ga magari idan kaga dan ba ruwan mu yana ganin girman manzon Allah yana ganin kimar iyayen manzon Allah yana ganin kimar mutunci sabon manzon Allah ka samu d wayannan shine kacici kacici da nake so na gane cewa a cikin wayannan kungiyoyi guda hudu da Allah ya kaddara mana da su muna so mu fahimci cewa a cikin su wanne ne yake ikirari kuma yafi son manzon Allah wajen ku kuma su kullo dan Allah ina son ka bani cikakken ra'ayinka sannan ina son ka taimaka ka sharing wannan video din saboda na samu akalla ina so na samu akalla miliyan 100 miliyan 1 wato amsa miliyan 1 comment kenan wanda a cikin haka ne akwai subscribe da muke yi muna so mu fahimci cewa wasu kikirarin sun manzan Allah da wannan suna sun fahimci cewa hakikanin maƙiya manzan Allah da masoya manzan Allah ta wannan fuska sannan ka subscribe idan farkon zuwan ka kenan wannan shashi na ahlillahi na taskar waliyai sannan ka share ka like wannan bidiyo din da fatan Allah ya ƙara mana son manzan Allah bayan Allah manzan Allah shi da Shehu Ibrahim da bayan Allah na gari wassalatu wassalamu alaika rasulullah wassalatu wassalamu alaika نبي الله والصلاة والسلام عليك يا مرتبة الجامعة للأسماء والصفات سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين